baki kai ya gagara gasa a shari da can ciki ya imanin hadarar ilahi. Kurman baki kai ya gagara gasa a shari da can ciki ya imanin hadarar ilahi. Ku faɗa masu Kurman baki ne kar ku bude, gaya masu mai sanya bude za ya rude, sanar da su in har ya rude za ya harbe. shiga masu Abu da shi ne sirri na rabu. babban bikin kudiyar kan yunkura in tashi zuwa gurin da ke zuwa farfajiyar shi adadin yawan kurman baki zan baiti kai shi bai taimako na nemi dafawar karaku. A fatiha mun ga komai kar dai ku bude, a fatahin an ka kare kuma kar ku rude. Ihidina aka ce an sarkar ku bauɗe, a gwadaban iyaka na abudu rabu. Kurman baki kai ya gagara gasa a shari da can ciki ya imanin hadarar ilahi. Cikin saman babu komai sai jalla rabu, cikin kasan babu kowa sai kai wahabu, a tsakiyar babu komai sai kai mujibu. Baba gire wanda ba kai a cikin sarafu. Mabayyani kai ka boye a cikin hijabu, ɗayan ɗaya kai kadai ne dukkan babu. Ganin ido baya riskar ka bare na kalbo daga ɗaya ne harifin ko kuma majubu. Cikin sufa ka dashi suna koko aiki da kai kadai da karmu ake bata baki. Abin kira mai sarauta mai tata mulki na ainihi sai da kai ne za a garan ku. Kurman baki kai ya gagara gasa a shari da can ciki ya imanin hadarar ilahi. Kai cikiya dan yanga sarki na gabawa na kira bawa ya amsa barabewa. Ciki da rai shine ya lasa min halawa, dawawa na wadatar raina babu babu. Mai yunkuri kudura ta motsi da karsashin da shine yashi, shine ya ba sarki sarauta. Kurma da be kunnufa magana su furta su bar gadan ni'ima da ke shayar da kalbu. A gandi ya bar kurban baki a cikin kitabu mai bincike, an sha make ta cikin hijabu. In ka haɗu ka har hada sai ka ga babu kare kice sa'in da kauda ta buɗe gaibu. Kurman baki kai ya gagara gasa a shari da can ciki ya imanin hadarar ilahi. In an rufe kallon gani bayi su ganka in an gabu da idaniya nan ma a ganka. Ka ji alfijir mai sagarin zakara ya farka ramashar, kai ne ka tashi da kafaɗinka. A baɗini ko a zahiri shi ɗin da kai ne, a ilimin da ma'arufar mai so ya gane. In har ruwa ya shigo ruwa tabbas ruwa ne ba cike ba, bawa da sarki ba hijabu. Mai fufike
sai da kai zai yunkura ya tashi ya baro gurin ka zuwa gare ka da fuffukar shi mai bayyana mai boyuwa baka da sashi mai rayuwa mai mutuwa kai bulbuyu kurma baki kai ya gagara gasa shari da can ciki ya imanin hadarar ilahi a cikin sifar kurban baki aka fi da sufa ko rufe shi ne mabudin buɗe kofa in an tsaya inuwar ka ce ke kau da zufa nazarin zubin ko wata ta babu raibu kalmar fada farkon fada na cikin shahada mai samuwa sirrin akwai daga kai ya fida ka fada da shi ya fada da kai ya yi maka shaida baka fayace billahi sha aikin wahabu duk dariya ne safarana da daren makaho duk da na kwai shi ka shankari inuwar ka shaho mai san kaɗan shi ka miko akushi da sanwo mabubbugar ramar mu kai ne ya habibu can ciki ya imanin hadarar ilahi dai da so zuciya ta zantar da harshe a ga asali wanda zai hau yawo ta tushe ka kula da kyau yara ganye kankan shi rafai ciki sai ya bude kuma ga babu sha gaban masu yin tawili da shari sarka tafi sha ta jallin haske a ruhi motsin kashi ya imamin hadarar ilahi ko an raya sai ka saba da zaton kulubu mai sanya kallon ubangijin zai zo ya ganka mai sanya ji maganar magagi ya ji taka kai ne ya shi ne ya kai kuma babu shirfawan sakai abdu shi ne sirri da rabu man baki kai ya gagara gasa shari na can ciki ya imamin hadarar ilahi an cire wa jikin muranmu ina ya koma gangar ciki in ta mace rai ba alama bar ma a ganar yin buruwa da istikama mu mun gani kuma mun ganar maka ma a jugo yakon na gudana ne hidimar ka duk lokaci na wakana kan izinin ka ko jikiri ko gabata ta sarrafin ka irariya ta zubar ruwa to babu aibu kana shatu ya almuhida salil usuli ka sha gaban duk mai nazara cikin hukuli maraba gire kai ba a kebe ma muhalli ya kadiran ya muridan na cikin wahabu man baki kai ya gagara gasa shari na can ciki ya imanin hadarar ilahi ya kalibu kada don salati an rage bugun shugaba mai gyara bayi ya gadi muhaliyasa na fadima tuwar gidanmu da sabi sai auliya farin cikinmu abu labas sai jiyali da uban gidanmu alkaulai baya bara murai da jikinmu sai shaksharin ibrahim salar husaini almakari ya na karshe na cikin bayani sai sayyidi
shaya ushak dayir tsari albagawi Allah ya kara muku hukku ya arziki kowace rai mahil kufari alfaharu kowace rai badarul buduriya tanado kowace rai nurul muniri mai tabbaci ta cikin zukata a gabibu hurman baki ɗaya gagara gasa shari da can ciki ya ibadin hadarar ilahi sai da ku an kamsar dukan du'a'i kuma sai da ku Allah ya janye dukan bala'i sana da ku za a fara kowanne sa'i haka sai da ku za mu motsa da shiru mu jibu kun ɗauke tsoro damuwar mu ba kware shi kun ka sabar mun ka samu a jajiri kakura a komai nutsuwar mu ta zo ta ku masu ɗaukewa rai uku babu cikin sarki da bawa shaninsu ya sha gaban duk halitta haka za a gansu ba sa rabo ko an gida ya ga za a bar su bar shishigi ko buce imanin ka babu hurman baki ɗaya gagara gasa shari da can ciki ya imanin hadarar ilahi kan su dukunus badarul budur ya sitaru al'amarin Allah imami ya muniru aliyin fada al-mustafa kuma muku taru na koyina na zo da kowa da daina hukku da akwai jarabta cikinta da imtihani rai da ciki harshen mu bai iya yin bayani ko da jan ciki sai mun halarci dukan zamani da izinin ka ubangiji nisa da kurbu al'amarin farko da karshe faruwa ne da saman kasan a gurin ku duka guri guda ne samu rashi sanani da daɗi arziki ne awwal abdallah